saba alƙawari da yanzu na ci gari. Wayyo bugun lamari, wanda duk ya samu budurwa kar ya saba alƙawari. Yarinyar nan ta so ni, zatukanta akwai launi, tausayinta abun nuni, ni ko sansan bakar ni, balle ko na hausa ni, ba na son ta ban furta, ita ko ta na hauka, ni dai take buri, ta ce dangane ta samu alkairi, ban san ta ya zanyi, tun safiyar fari, za ta je ta tada ni. To yanzu mun nisa, ƙaunar tana kosa, zance na soyayya, aina tana tasa, zancen aure ne shi ne ta sayosa, sai na ce daina ke dai jira lokaci, sai ta ce amsa ta kullum guda ɗaya ce, sai na ce baby ta hankalinki yayi kwance, da abin da dame ki aini mai dame ni. Har mun shima tare shekara tara tare, ta girma ta fi ni dan ni take jure, an zo neman ta da zantukan aure, sai kawai ta nuna ni wai ni take ƙauna, an ce ta kawo ni domin a tattauna, ta zo har guna wayo ni ya kaina, ban ta aure ba ban san ya zance ba. Zancen da na furta wai ashe ajali ne, na ce bana sata kai ashe karshe ne, sai ta ce wannan wasar dan Allah inda na, sai na ce gaske ne je ki aurenki, kai kawai kwalla a idon ta kai abuwan mamaki, sai da ta ce har a gidansu kai tana kukanta, wayo ni Idrisa na ɗauki alhakinta, babanta sun zo a gidanmu kansu koma ta kashe kanta, wayo Allah kadarar soyayya, dan Allah ku yafe me, babarta ku yafe me, babanta ku yafe me, dokar da ta dace dan Allah yi me, dan Allah yi.